ya fito ya yi godiya da dukkanin masoyansa da ke faɗin duniya. Ya ce da yace mutane suka dinga yawo da abubuwansa a kafafen sada zumunta suna ta taya shi murna bisa wannan aure da zai yi na jaruma Maimunatu Musa, wanda ya ce wannan abin da nan lokacin da ya ga abubuwan bikin nasu dai suna ta yawo a kafafen sada zumunta ya ji daɗi sosai ganin yadda masoyansa suke ta gudanar da hotunansa da shi da amaryar tasa. Wanda Zango dai a kwanakin baya dai ya samu ibtila'i na azdan amma yanzu gashi har ya samu lafiya zai yi aure. Duk da dai wannan biki na Zango mutane ma ba su san da shi ba, har yanzu wasu ma wanda mutane da dama dai ma ba su san Zango ya yi aure ba, da sun sani abin nasa ma sai ya fi haka yawo a kafafen sada zumunta ganin yadda yake da masoya a Najeriya har ma da wajen Najeriya. Adam A Zango ganin yadda yake kulawa da al'umma kowa nasa ne. A kwanakin baya ma dai da Zango ya haɗari mutane da dama dai suka dinga tururuwa zuwa wannan asibitin da aka kwantar da Adam A Zango, wanda shi ma abin ya bashi mamaki sosai. Ya ce dama haka nake da masoya. Zango dai a masana'antar Kannywood yana da alaƙa da mutane sosai, kowa nasa ne, maza da matan har ma da masoyansa wanda suke faɗin Najeriya da ma wajensu. Duka dai Zango dai ya ce yana godiya ga masoyansa wanda suka taya shi murnar wannan auren da yanzu nan mun sauke odar a baya Egypt da Dubai har ma da jallabiya ta maza. Ga mai siyan ɗaya ko sari zai iya mini magana ta nambata da ke kan profile ɗina. Sannan kuma za ku ji daɗin kasuwanci da mu. Za ku iya tura saƙonku ga jarumi Adam A Zango ta cikin comment section.